Masu kallon sauraronmu, barkanku da sake kasancewa da mu a shirin farin jini na Lungu da Sako. Shirin Lungu da Sako shirin da ke shiga Lungu kwarkwaro domin zakulo muku mashuran matasa, magidanta har da ma dattijai wanda suke shura ta hanyar kasuwancinsu ba tare da sun dogara da gwamnati ta ba su aikin yi ba. Akama kullum a shirin na yau za mu tattauna da shugaban Habib Textile. Habib Textile wani kamfani da yake samar da shaddoji da atamfa a kantin Kwari. Ba tare da na ɓata lokaci ba, zan gabatar da masu kallon sauraro zuwa ga manajan wannan kamfani. Masu kallo za su so ga san kowa ne ne manajan wannan kamfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Yahaya Sala Aliyu. Ni ne general manager na wannan kamfanin namu, Habib Textile. Ni ne general manager na wannan kamfanin. To yanzu alal misali malam ya zai shekara nawa? Akalla wannan kamfanin namu zai kai shekara goma. To ta yaya ka fara wannan saida shaddoji da atamfofi? Ta yaya aka fara wannan business ɗin? Gaskiya dai ni asali fara wannan zuwa na kasuwa shi yayin nawa Habibu Alhaji Habibu kenan shi ne ya ɗauko ni daga gida zuwa kasuwa. Lokacin da ya ɗauko ni daga gida zuwa kasuwa, na fara ne daga dako. Za a zo a sai kaya, idan aka zo aka sai kaya ka, za mu ɗauka dila ɗaya, dila biyu zuwa dila uku. Wata ran a haka ma za mu tafi, ba za a sai wannan kayan ba. To a sannan a tashi, a sannan a tashi, a hankali kuma har ta kai ta kawo an samu experience na kasuwa da irin baƙi haka, irin kwastomomi wasu za a ga suna zuwa daga Kaduna, Zamfara, wannan Katsina, Bauchi da sauransu. Akwai kwastomomi wanda suna iya zuwa daga Niger, Cameroon haka shi ma da sauransu. To irin wannan da an samu experience haka. Yawa, yadda aka fara gudanarwa. Sannan kuma muna ganin yanayin yadda ni mai gidana shi Alhaji Habibu yadda yake gudanar da tsari na yadda kasuwa take, zai ce mana a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To haka dai cikin hukunci na Ubangiji, mu ma muna cikin irin waɗanda muka ringa samun wannan experience na abu kala-kala. To yawa na motivation. Akwai lokacin da bayan irin an yi lissafi an gama haka, kuma ya ga ya kamata irin ya buɗe shago haka, to sai ga gaskiya ya cancanta. Ina ɗaya daga cikin wanda suka cancanta a ce an buɗe musu shago. Malam yaya, alal misali ka faɗi ta yadda aka fara wannan sana'ar, to shin ka yi karatu na zamani? Gaskiya na yi karatu na zamani. Lokacin ina cikin kasuwa nake zuwa na yi karatu, na yi part time. Daga wannan lokacin wani fanni? Fannin social economics na karanta a Sa'adatul College of Education, NCE. To lokacin da kake wannan karatu kuma kana zuwa kana aiwatar da wannan sana'ata? Gaskiya karatu biyar ne kasuwata ba. Juma'a, Asabar, Lahadi nake zuwa makaranta. Idan na je na dawo ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis shi kuma ina kasuwa. A haka na ganganta na yi karatu cikin hukuncin na Ubangiji. To wani irin ƙalubale ka dinga fuskanta yayin haɗa karatu da kuma sana'a? Wataƙila wani customer ka zima waya ka zo rana kaza, kuma wannan ranar ta kasance ranar da kake zuwa makaranta ne, wani irin ƙalubale ka fuskanta? Gaskiya shi wannan yanayin ƙalubale da aka fuskanta, an fuskanci ƙalubale kala-kala. To amma dai ni koyi abin da na ƙaddara, shi komai lokaci ne. Yanzu shi karatun ba gashi an yi an gama ba. Ina tunanin 2014 na fara karatu cikin hukunci na Ubangiji na shekara uku na gama wannan karatu. Yanzu kuma sai labari, bayan da aka yi karatu kuma sai aka dan fara samun nasara kala-kala. Alhamdulillah. Wani irin nasarori aka samu yayin aiwatar da fara wannan kamfani na yayinka wanda ya dora ka a matsayin general manager? Wani irin nasarori wanda kai a karan kanka yi, in ka kalla za ka ci wannan nasara ce? Gaskiya alhamdulillah. Ta siga more especially ma kamar ta siga karatun da dai shi ma ya ƙara haɓaka min yanayin yadda zan yi boosting na kasuwata sosai. Kamar ta inda karatun ke taimake ka wajen gudanar da kasuwanci kake nan? Gaskiya ya taimake ni sosai, ya taimake ni sosai. Shi ne ta wajen yaya? Ta kamar yanzu ka ga misali komai ya canza. Yanzu kamar business ana yin modern business ne haka. Ta fahimce ni yanzu, idan yau aka ce yau kasuwa shadda
ko kasuwa tamfa da sauransu kafasa to yana da kyau a ce zaka yi mata hoto idan kai hotonta akwai irin customominka na gari daban zaka tura su wannan kayan zaka hada group a cikin WhatsApp ɗinka ko Facebook da sauransu yawa idan ka tura su ka fahimce ni su kuma wannan customer naka za su gan su sai ku ci miki ga gaya musu yanayin yadda fresh yake idan wannan abun tura to abinda ne nake so ka fahimta shine to a cikin wannan customer za ga wasu ba ƴan garin bane wasu ba sa jin Hausa to kaga karatu ya taimaka ta sigar yara ai kai communicating da su haka aiwatar da abin da kake so to wannan zan ce karatu ya taimaka mun sosai ta wannan abin to kaga ta nan sigar kai karatu amma ga ta inda ka amfane shi ga ta inda kuma na yawa na yi karatu amma kuma karatu na bisa na ce ni sai na je na nemi aiki a private sector ba ko na nemi aiki a gwamnatance da sauransu sai na tsaya a kasuwa cikin hukunci na ubangiji kuma sai abin yazo muke ganin alherin sa kamar haka tun zalal misali sai gwamnati ta ce a karatun da kai na NCE hasan duk wanda yake karatu NCE salary sa baya wuce 30,000 zuwa sama da haka zuwa 40 to sai aka ce akwai wani aiki da za ta baka 100,000 amma ba za ka yi wannan kasuwancin naka ba za ka ajiye ka je ka karba aikin gwamnatin ko yaya kewa dai da wani gaskiya ba zan ajiye kasuwata ba gaskiya saboda ita kasuwa ita wannan ba abin da zamu ce mata sai dai mu ce a gaskiya alhamdulillah ba abin da zamu ce mata da kasuwa inda kage shi da lamuri na kasuwa wani lokacin ita yau ka samu ne gobe ka samu to amma kuma duk mai nema yana tare da samu insha Allah to kuma sannan zamu ce harka yanayin yadda muke kasuwa to ba zamu ce kuma ba sai dai mu ƙara cewa alhamdulillah amma gaskiya dai dan yanzu gwamnati ta ce za ta bani wannan aikin gaskiya ba zan yi ba saboda gani zan yi kamar za ta dakilar da ni ne ni kuma gashi na da experience na san yadda za a yi na ɗauko fuska na juya ta zama kwandala daga kwandalar nan ita ma ta zama naira biyu to kaga idan na ce zan dari da wannan gwamnati kamar ta dakilar da ni ne ba zan yi wannan abun ba gaskiya to yanzu ta wata irin mahanga kake so gwamnati ta zo ta taimaka maka a cikin irin samari ko a ce matasa da suke da irin wannan sana'ata ka ta wani irin mahanga duba da kun yi karatu amma ba da karatu kuke ci ba ta wani irin hanya kake tunanin gwamnati za ta taimaka ma gaskiya ita gwamnati akwai siga daban-daban wacce ya kamata a ce ta tallafa wa samari akwai siga ta yanzu kamar yadda muke yi da kai haka ita ma gwamnati za ta iya gani za ta iya jin daɗi ta yi appreciating na cewa ga mutum kamar ga ni naji irin ina cikin samari naje na yi karatu amma ballare da wannan karatu na wanda ce ni sai na nemi aiki a gwamnatance ko kuma a wani wajen haka ina tsaye a tsayin akan kaina nake wannan business dina ka fahimce ni to gwamnati ni a tunani na abin da ya kamata ta yi na shiga cikin irin wannan harkar irin yadda za ta tallafa wa samari ya kamata gwamnati za ta iya ringa sanin cewa kamar misali jarinka ya kai ka nawa ka fahimce ni yawa to gwamnati za ta iya baka kamar loan daga zuwa lokaci ka fahimce ni idan gwamnati ta baka wannan loan din zai ƙara bunƙasa ma harkar da zaka ƙara samun wannan business din naka zai ƙara bunƙasa saboda shi yanzu duk harkar da zaka yi to dole sai da kuɗi shi kuma kuɗi ba yadda za a yi a ce ka samu wannan kuɗin dole sai a hankali sai ka bi a hankali to amma idan aka ce yau akwai gwamnati a gefe za ta iya tallafa ma kuɗi ko yane ta baka zuwa wani lokaci da agreement da komai sannan ta zo ta ga yanayin yadda kake gudanar da kasuwarka da me ko kayan ne ma za ta iya siya ta baka ko kuma ta yi interfere a cikin harkar kasuwar idan ta yi wannan abun to shi ma abun falilla ya da abun zai zo da sauki yanzu fara kamfanin nan zuwa yanzu alal misali yara nawa ne a cikin wannan kamfanin na gaskiya yanzu ba abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah kaga dai gaskiya muna da yara akalla sun kai kusan guda 12-13 ba abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah
kuma su ma din suna karatun zamani ko kuma iya da kasuwancin su a ciki akwai wanda suke yin karatun su still kuma akwai wanda su kuma suna kan process na zaka dora su su ma su je su yi karatun su saboda kamar yadda mu ma muka yi to mu ba za mu bar su a ce su ma ba za su yi wannan karatun ba dole su ma za su je su yi karatun su in yaso daga baya kuma sai su ba kasuwar su muhimmanci to kaga shi ma wannan karatun zai kara tallafa musu ta yaya za a yi su gudanar da harkar kasuwar su So wani irin kira zaka yi ga ƴan uwan matasa mazauna ko makallata wannan shirin da su duba adadin ɗaliban da ake yayawa a duk shekara da su je da tunanin lalle sai gwamnati ta ba su abin da su kama sana'a ko da ba wai irin na sai da shaddodi ba akwai sana'o'i da wani irin jan hankali zaka yi da ƴan uwan matasa eh gaskiya abin da zan ce ga samari shine gaskiya samari yana da kyau a ce su cire irin tunane-tunane irin negative tunani haka daga zukatansu na cewa sai ka tsaya ka je ka yi karatu sannan gwamnati za ta baka sana'a ko kuma za ka samu aiki a wani wajen kamar irin private sector da abin da ya danganci haka ya kamata a ce a matsayinka na saurayi to ka cire wannan tunanin ya kamata saboda yanzu komai an ci gaba shi kuma wannan kamar misali ma yanzu ka tafi irin kasashe irin na duniya haka za ga su yadda suka ba irin harkar kamfaninnika da irin harkar sana'a muhimmanci su ba su lura da gwamnati ba to ni gani nake ma ka ce za ka lura da gwamnati ma wannan rashin ci gaba ne ma ka ce za ka lura da gwamnati yana da kyau a ce ka tashi ka nemi sana'a ta hannu ko kuma kasuwa wacce za ka yi to a hankali in Allah ya yarda komai zai zo ma da sauki amma in ka ce da wannan karatun za ka yi sai ka duba ga mutum nawa gwamnati take yayewa a makarantu sai ka ga makaranta nawa ce a university nawa ce yanzu misali idan muka dau nan Kano sai mu ce university nawa ce a Kano sannan za mu ce tertiary nawa ce a Kano haka ne sannan kuma za mu ce shi gwamnati tana da wannan gurbin wanda za ta iya zuba su ko da yaushe duk irin ɗaliban da ya zamto aka ce ta yaye su shin gwamnati tana da wannan gurbin da za ta zuba wannan tambayar ya kamata a fara amsa idan saurayi ya amsa wannan tambayar to sai ba kansa amsa idan ya ba kansa amsa to sai ya yi hukunci shi akan kansa amma dai gaskiya dai yana da kyau a ce saurayi a matsayinka na saurayi a ce kakka yi layin da cewa kai sai ka je ka yi karatu sannan gwamnati ta baka sana'a wannan abin ina tunanin gaskiya ba tunani ne mai kyau ba tambaya ta kusan karshe shine yanzu alal misali sai na kalli wannan shirin nake so in sai a tamfa ko shadda a wannan kamfanin naku ta yaya zan iya tuntuɓa ku ko kuma nake sha'awar a dauke ni yaro na wannan kamfani ta wata hanya zan bi muna da hanya daban-daban ta yi a facebook zaka iya ganin link din ta yi a instagram shi ma zaka iya gani yawa mai suna Habib Textile shi ma zaka iya ganin shi sannan kuma akwai na yayan Habib haka sai shi ma dai reshen mu ne haka duk muna yana da suna yawa muna da suna kala-kala yawa reshen mu akalla ya kai guda uku sannan kuma akwai abu zarri na Habib to shi ma wannan reshen shi ma wannan yana cikin reshen mu hafin ce to ta kowace siga ana iya ganin dan yanzu idan mai posting din ka hannijar kamar Richard D yana zuwa Hassan Biya ma duk ina iya tura kaya haka da sauransu wani ma baka san shi ba kuma zai zo ya ce a wannan kayanka ne ya biyo ka ta Facebook sai ku yi kasuwa da shi amma kuma hanya mai sauki idan ka zo nan kan IBB gidan Aram ma ka tambayi kana zuwa gidan Aram ma saman Benue first wannan first floor kana zuwa to shago block EE shago mai namba 23 ni wannan shine branch dina main branch din mu kuma yana kasa shi kuma wannan kasan Benue ne shi kuma wannan block CC ne a shagon Habib aka sai to shi kuma wannan shine shago mai namba 27 to shine wannan shago sai kuma nan gidan Zita shi kuma shi ma still shi ma kan IBB ne shi ma shago shi kuma wannan shi ma kan IBB ne gidan Zita ka fahimce ni shi ma wannan saman Benue ne shago mai namba 20 da shago mai yawa shago mai namba 20 kana zuwa shagon Habu Zarin na Bibi haka sai shine wannan shago duk wannan rasan mu ne da sauransu to duka a nan zamu tsayarta a cikin wannan shirin namu mai albarka da fatan mutane sun nishaɗu kuma sun faɗa karatu da wannan tattauna da muka yi ga mai shawara ko ƙorafi ko makamancin haka zai iya zuwa manhajar mu ta YouTube channel wato comment section ya rubuta abin da yake buƙata ko kuma a sadukan yada zumunta namu kamar Facebook, WhatsApp, Instagram and Twitter
amma da din kafatinin ma'aikata wannan tashar tawun ya albarka da taimakon gidauniyar kamar Tadiddin Bashir Foundation da injiniya wannan shiri injiniya Sayin Bashir ya kasai ni Usman Mahmud Daru da na shirya na gabatar nake cewa ma da wani makon. Subscribing guda daya muka samu kwarin gwiwar dora shirye-shiryen mu guda goma. Ku danna subscribe, ku danna kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma. Shirin Lungu da Sako shiri ne dake zakulo matasa maza da mata waɗanda suka jingine kwalin su na karatu suka dogara da kansu ta hanyar yin sana'a kasuwanci noma kiwo da sauransu ba tare da sun tsaya jaran aikin gwamnati ba a kwana in kai sa'a a kwana sati daya sai ka samu abin da ke albashin ka ma yawa ya kamata matasa su gane cewar ba lalle sai a gwamnati za su samu rufin asiri ba saboda haka ina kira ga matasa su mai da hankalin su wajen sana'o'in hannu ko kasuwanci ko kiwo ko noma a cikin shirin mukan tattauna da su domin jin yadda suka fara kalubale da kuma nasarorin da suka cimma a ciki yanzu misali sai gwamnati ta baka aiki wanda zaka dau naira 100,000 ko sama da haka kana tunanin zaka iya watsar da wannan sana'o'in naka ba sana'a daya da zan bari akan naira 100,000 domin a iya sati dai Allah ya taimake ni zan iya hada wannan 100,000 to sai aka ce akwai wani aiki da zata baka 100,000 amma ba za ka yi wannan kasuwanci naka ba za ka ajiye ka je ka karba aikin gwamnatin ko yaya kai ma dai da wani kasancewar SSC na tana tara mata zaurawa da wasu abubuwa a wajen aiwatar da wannan sana'ar shin biki taba fuskantar kalubale ta hanyar wannan kina tsoron wani mai gidan ki zai iya kallon wacce ta zama kanwanci ba ta wannan sana'ar wata ta yi wuf da shi kenan gaskiya ban taba fuskantar wannan kalubalen ba duk da dai ka san su wajen wani lokacin ba alƙibla ce su ba dan da akwai gwamnan ma da ya fito sai ya ce ya san wannan albashi da ake bayarwa minimum ba zai rike ma'aikaci ba to ya kamata duk ma'aikaci ya nemi sana'a to kai kuma wanda yake ciki ma ana shawartar sai kama to ina ga kai da baka fara ba wannan shiri zai rinka zuwar muku a duk ran Laraba da misalin karfe 9 na dare a tashar Zauren Baba TV mafitar al'umma